Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yawan barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin darasin da muke gabatarwa na koyon Larabci. Har yanzu dai yan kar ku manta muna cikin littafin Al-Jadid fi at-Takhadib wa at-Ta'bir li ta'lim al-lugha al-arabiyya, kuma muna cikin juz'i na 2. Yau za mu yi darasi na 3 a cikin littafin, wanda ba su yi bibiye karatun ba su yi bin profile ɗina domin su ga tun daga littafi na 1 kuma har cikin zuwa littafi na 2 a cikin wannan darasi da muke za mu gabata yau, darasi na 3 insha Allah subhanahu ta'ala. Malam ya fara cewa ad-darsu salis, darasi na 3, huma, su biyu. Aka ce huma mutum biyu kenan, maza ko mata. Sai ya ce su'al, tambaya, aina ukutaka ya Abdal Wahid, ina ƴan uwanka guda biyu. Ukutaka ainihi ukuta naka ne, sai aka yi idafa a goge nunin ɗin aka sa kafin. Aka ce ina ƴan uwanka guda biyu suke ya kai Abdul Wahid. Sai jawab amsa, huma fil hadiqati, su biyun suna gona ko kuma su biyun suna lambu ko kuma su biyun suna guiding. Yawwa, su'al, tambaya, ma za ta amala ne, me suke a can? Ma za ta amala ne, me suke a can gurin? Na ce muku dama na ƙara alifin da lamun in za a yi magana da mutum biyu ko? So jimin sai ce Fadimatu taknisul hadiqa. Fadima tana share, taknisu tana share hadiqa, lambu ɗin ko kuma gonar. Wa Zainabu taqdiful azhara, ita kuma Zainab tana tsinkan furanni, fulawoyi. Sai su'al, tambaya, sai ce hal afdarata, shin sun karya su biyu? Na ce muku in dai za ka yi magana da mutum biyu ko kana ƙara alifin ga abu ne, asalin magana hal, in mutum ɗaya za ka ce mata hal afdarat, shin ta karya, ma'ana wannan ta ɗin sukun ne da ita, sai babu wannan alifin ɗin. To yanzu saboda na ya kuma na mutum biyu, sai ka goge wannan, sai ka ƙara alifin a nan gurin, sai wannan ta'un da inda take da sukun farko a nan gurin sai ka maida mata fata, sai ka ce hal afdarata, shin su biyu sun karya, kamar mai akalat, sai ka ce hal akalata, mutum biyu sun ci abinci, su biyu sun ci abinci, misali kenan. Jalasat, sai ka ce hal jalasata, sun zo na su biyu, misali na baku. Sai malam ya ce jawab amsa, na'am afdarta, sun karya. Washribata, kuma washribata shaya, kuma sun sha shayi. Walabisata, kuma sun sa malabisuhuma, kayan su biyun duka sun sa kaya. Su'al, sai ce tambaya, wa mata tarji'ani min al-hadiqati, yaushe, wa mata kuma yaushe, tarji'ani za su dawo min al-hadiqati, daga gona ko kuma daga lambu din. Sai jawab ya ce amsa, sa turji'ani, za su dawo su biyun ba'da nisfi sa'atin, bayan rabin lokaci, bayan rabin sa'a, ma'ana nisfi ba'da nisfi sa'a, nisfu sa'a shine rabin awa. To sai su'ala ya tambaya, wa aina kalatuka, wa aina kalata, wa aina kalataka, ina innanka guda biyu, ina innoninka guda biyu, ma'ana ƙannan mama kenan ko yayyen mamanka. Sai jawab amsa ya ce huma fil gurfa, su biyun suna cikin ɗaki, gurfa shine ɗaki. Sai su'al, ma za ta amala ne fil gurfa, me suke a ɗakin? Ma za ta amala ne, me suke fil gurfa a ɗakin? Sai jawab ya ce huma takawiyani malabisa huma, su biyun suna goge kayansu, su biyun suna goge kayansu. Su'al, tambaya, wa mata tazahabani ila walima, yaushe su biyun za su tafi zuwa gurin walima? Jawab amsa sai ya ce ba'ada sa'atin rabi'a, bayan karfe 4, a sa'a rabi'a karfe 4, a sa'a al-kamisa karfe 5, a sa'a as-sabi'a karfe 6, a sa'a al-samina karfe 8, a sa'a at-tasi'a karfe 9, a sa'a al-ashira karfe 10. To haka za ka dinga cewa lokaci. A sa'a al-wahida karfe 1, a sa'a as-saniya karfe 2. Sannan ya ce ba'da sa'ati rabi'ati, bayan karfe 4, taksilani, za su yi wanka, taktasilani, za su yi wanka su biyun kenan. Wata wadda ani, kuma za su yi alwala su biyun. Wata salliyani, kuma za su yi sallah su biyun.
wa talbisani kuma za su sa kayan su biyun, summa tazhabani sannan su tafi iyal walimati zuwa walima, wa sata'udani kuma za su dawo su biyun sa'ata al'ashirata masa'a karfe 10 na dare, shine masa'an na yamma kenan na dare. Insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu tsaya nan gurin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.